kamshi. Yariki ya zo amarya, nutsuwa ce ki da feshi. Idan ya ganki amarya, kalamin za su yi tashi. A yau ake yin auren ku, babu ƙarya amarya. Ta kunki amarya, kallon ta kunci bakarya, kula ta girma magarya, kiba yan gulma da karya, kina ji za su ci baya, dukan dangin masu karya, da yau bai tinki amarya. Har haɗe kai na ku zaman ku ba mai karya. Don hakan ne riba an gofari ki amarya. Ya rake biyayya gare shi kin ji amarya. Zana gaida dangi gare ki kin ji amarya. Dangina ki amarya, kawu Hassan ma ya zo ranar bikin ki amarya, kawu dan Audu ya zo a ran bikin ki amarya. Kawaye na yau murna, abokai sun yi murna. Sun zo aure akai mai daɗi, ina ga Zainab ta zo aure na so mai daɗi, na Asma'u ta zo aure akai mai daɗi, Muhibba ma yau ta zo aure na so mai daɗi, Amira ma yau ta zo aure akai mai daɗi, ga Aisha ma ta zo aure na so mai daɗi, Nafisa Hafsa sun zo aure akai mai daɗi, Amira ma yau ta zo aure na so mai daɗi, ga Fatima yau ta zo aure akai mai daɗi, Wasila ma yau ta zo aure na so mai daɗi, yin babu mai cin kanzo aure akai mai daɗi, ga Antis ma yau sun zo aure na so mai daɗi, Anti Zuwaira ta zo aure akai mai daɗi, Anti Fauziya ta zo aure na so mai daɗi, Anti Basira ta zo aure akai mai daɗi, Anti Rashida ta zo aure na so mai daɗi, Anti Saudi ma ta zo aure akai mai daɗi, ga Anti Maryam ta zo aure na so mai daɗi, ga Anti Asiya ta zo aure akai mai daɗi, ga 'yan kanan haki sun zo aure na so mai daɗi, gurin taron dangwarzo aure akai mai daɗi, ina ga Sadiya ta zo aure na so mai daɗi, Murtata Bello ta zo aure akai mai daɗi, ga Anti Hauwa ta zo aure na so mai daɗi, ga Anti Safara ta zo aure akai mai daɗi, ga iyaye na amarya aure na so mai daɗi, Hajiya Zilai ta zo aure akai mai daɗi, ga Gwagwa Laraba ta zo aure na so mai daɗi, ga Hajiya Nuwa ta zo aure akai mai daɗi, ga Abu ma yau ta zo aure na so mai daɗi, maman su Salisu ta zo aure akai mai daɗi, da gaisuwa mai girma aure na so mai daɗi, ni zan yi ta